ƙirƙiro jihohi a Najeriya. A ƙarshen makon nan ne kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da ta Wakilan Najeriya kan yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul da ya amince da ƙirƙiro ƙarin jihohi guda 6. Wannan na cikin matsayar da aka cimma a ƙarshen taron ƙarawar juna sani na kwana biyu, wanda mataimakin Majalisar Dattawa Sanata Bara'u Jibrin da mataimakin shugaban Majalisar Wakilai Benjamin Kalu suka jagoranta a jihar Legas. Kwamitin ya tattauna ne kan buƙatu guda 69 ciki har da buƙatar ƙirƙirar jihohi 55 da buƙatar a ƙirƙiro ƙarin ƙananan hukumomi 278 kamar yadda rahotanni suka rawaito. A game da buƙatar ƙirƙirar jihohi 55 da aka gabatar, kwamitin ya amince da ƙirƙirar jihohi guda 6, wato ɗaya kenan daga kowace shiyar ƙasar guda 6. Idan majalisa ta amince da ƙirƙirar sababbin jihohi, Najeriya za ta zama tana da jihohi 42 kenan. Waɗannan abubuwa da ake la'akari da su kafin ƙirƙirar jihohi a Najeriya: na farko, buƙata. Dr. Bello Mai Sudan, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano kuma masanin kimiyyar siyasa, ya shaida wa BBC cewa dole ne sai an dubi cewa shin akwai buƙatar samar da jiha a yankin da ake nema. Misali, akan samu buƙatar kafa jiha idan akwai matsalar rikici tsakanin ƙabilu a yanki ko kuma ƙorafin danniya daga babbar ƙabila. Mun ga yadda aka samar da jihohin Bauchi da Nasarawa da wasu jihohin Niger Delta sakamakon irin wannan ƙorafin. Na biyu, yawan al'umma. Dr. Mai Sudan ya ce abu na biyu da ake yin la'akari da shi kafin a ƙirƙiri jiha a Najeriya shine yawan al'umma, wanda shi ma wani abin dubawa ne. Shin jihar da za a yanki wata jiha daga cikinta tana da yawan jama'a, sannan ita ma sabuwar jihar da za a samar za ta samu yawan jama'ar da ya dace da jiha? Misali, kamar jihar Kano tana da yawan al'umma da yawan ƙananan hukumomi. Na uku, girman ƙasa. Masanin ya ce ɗaya daga cikin abin da ake dubawa shine girman ƙasa na jihar da za a yanka da wadda za a ƙirƙira ɗin. Dole ne a duba cewa akwai faɗin ƙasa a jihar da za a yanka, sannan jihar da za a samar za ta samu isasshiyar ƙasar da za ta dace da jiha. Domin idan aka duba aka ga ita jihar da za a yanka ɗin ba ta da girman ƙasa, sannan ita ma wadda za a samar ba za ta samu isasshiyar ƙasa ba, to kaga babu dalilin ƙirƙirar jiha, in ji Dr. Bello Mai Sudan. Na hudu, riƙe kai wato tattalin arziki. Wannan shine babban ƙalubalen da ke gaban masu son a ƙirƙirar musu jiha. Wannan ma shine babban abin tambaya a kokarin kirkirar sabuwar jiha. Shin ko jihar da za a kirkira za ta iya rike kanta dangane da tattalin arziki? A nan ana duba irin kuɗin shiga da jihar za ta samu a cikin gida, ko da babu kuɗin da zai rinka zuwa mata daga gwamnatin tarayya. Ba zai yiwu a kirkira jiha ba amma duk wata sai ta jira kuɗi daga gwamnatin tarayya. Idan ba a turo mata ba za ta iya biyan ko da albashi ba. Abin mamaki, yawancin jihohin Najeriya a yanzu haka idan gwamnatin tarayya ba ta aike musu da kuɗin wata-wata ba, to ba za su iya yin komai ba. Shi yasa na ce ganin ya kamata duk jihar da za a kirkiro a nan gaba to wannan ya zama babban ma'auni, in ji Dr. Mai Sudan. Matakan tsarin mulki kafin kirkirar sabbin jihohi. Sashi na 8 tsarin mulkin Najeriya da aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 1999 ya gindaya sharuɗan da dole a cika su kafin a kai ga kirkirar jihohi ko kuma gyaran iyakoki kamar haka. Na farko, buƙatar ƙirƙirar jiha ta samu goyon bayan akalla kaso 2/3 na 'yan majalisar dattawa da wakilai da suka fito daga yankin da ke neman jihar. Haka kuma sai an samu rinjayen kaso 2/3 na majalisar ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin yankin da ke son jiha. Na biyu, dole ne ƙudurin ya samu goyon bayan al'ummar yankin da ke son jiha ta hanyar samun kaso 2/3 na ƙuri'ar jin ra'ayin al'ummar. Na uku, sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin mutane kan ƙudurin ya samu amincewar mafi yawan jihohin ƙasar tare da samun rinjayen majalisun dokokin jihohin ƙasar. Na hudu, ƙudurin ya samu sahalewar kaso 2/3 na yawan 'yan majalisun dokokin ƙasar na dattawa da tarayya. Muhimmanci da illolin ƙirƙirar sabbin jihohi. Dr. Bello Mai Sudan ya amince cewa ƙirƙirar sabbin jihohi a Najeriya na da alfanu ga 'yan Najeriya kamar haka: ƙara matso da gwamnati kusa da jama'a ta hanyar baiwa da jama'a damar shiga harkokin gwamnati kai tsaye. Bunƙasa tattalin arziki sakamakon ci gaban da jihar za ta samu, tattalin arzikin al'ummar jihar ka iya samun bunƙasa. Ƙirƙirar sabbin jihohi ka iya sanya wasu al'umma samun sauƙi daga danniyar manyan ƙabilu. Sai dai kuma masanin ya ce idan aka dubi halin da ake ciki a Najeriya, za a ga kamar illoli da hakan zai haifar sun fi alfanun yawa. Sun zayyano wasu illoli guda da suka ce za su iya yi wa ci gaban Najeriya tarnaƙi. Na farko, kashe-kashen kudaden gwamnatin tarayya zai karu, musamman duba da yadda a yanzu haka wasu jihohin kasar ba sa iya rike kansu ba tare da kuɗi daga gwamnatin tsakiya ba. Ya kamata yanzu a duba a ga irin halin da kasar take ciki, musamman idan abin da ya shafi tattalin arziki da tsaro su ya kamata a magance ba batun kirkirar jihohi ba, in ji Dr. Bello Mai Sudan. Na biyu, rarrabuwar kai. Za a iya samun yanayin da maimakon a samu sauƙin rikici tsakanin al'ummomin da ke rikici suka nemi a raba su,